saboda gaskiya duk wanda Allah ya jarrabe shi aka kai shi za a tsare shi a sel na 'yan sanda to yana ganin takaici, domin wani lokaci akan cakuɗa maza da mata, sannan a gaban ɗan uwanka ko bawali ya kama ka ko bayan gida haka za ka yi a gaban ɗan uwanka, babu wani tsiraici babu komai. Da haka ya kamata a ja hankalin waɗanda suke da yawan abun su kawo wani gyara. To alal hakika kaga wannan kai ma ka ce gwamnatin tarayya muna daga Maiduguri tana daga Abuja mai yawa ba za ta ji ba, amma tunda akwai wakilinta a Maiduguri dole a faɗa. Kuma a nan gurin wato wani abu wanda yake mai mahimmanci da mutane suke sakaci da shi, ko da mutum bai fito da sunan addini ba, da sunan yancin dan adam, ina kungiyoyin kare yancin dan adam? Akwai keta alfarmar dan adam irin a tsare mace da namiji a wuri guda a inda ba sa iya numfashi, ko maza zalla a gaban dan uwanka in bawali ya kama ka haka zaka yi a tsaye, a gaban dan uwanka zaka yi bayan gida, kowa na jin zarnin fitsarin dan uwansa, yana jin wari, yana jin menene da dattin dan uwansa. Akwai cin mutuncin dan adam da ya wuce wannan? Duk ina kungiyoyin kare hakkin bil'adama a Najeriya. Kaga alal hakika wato waɗannan su ne waɗanda alamar tambaya ta farko za ta hau kansu. Mu idan mun faɗa abin a mahanga ta addini za a ce ai Najeriya ba ƙasa ce da ta ɗauki wani addini guda ɗaya ba ta ce shine addinin ta, da haka ba dole bane ba dan ka jawo musu aya su ji ko dan ka jawo musu hadisi su ji, to yi musu magana da abin da za su fahimta, yaran da shi suka mayar abin da suke bauta da shi yancin dan adam. Ina yancin dan adam guna? Ai cin mutuncin dan adam ne wannan, cin mutuncin dan adam ne wannan. Kuma ya kamata irin wannan kungiyoyi su fito fili su yi maganganu a jaridu, su je su kai ziyara gidajen kurkuku irin yadda muke kaiwa, su kai ziyara wuraren 'yan sanda, su kai ziyara wuraren tsare jama'a, su kai ziyara asibitoci, su ga yadda mutane suke galabaita su wahala. Ina kururuwar yancin dan adam? Ya zama zane akan ruwa ba ya da wani tasiri, duk kungiyoyin ba su da wani amfani kenan. Idan yin san dan adam din da za su baiwa kariya shine fitsararren dan adam, duk dan adam din da ya keta dokar ubangiji ya faɗi bagar magana ga manzon Allah a cikin jarida ko wani abu, aka ce ba haka ba, sai kungiyoyin yancin dan adam su zo su kare shi, cewa ai yana da yancin faɗin albarkacin bakinsa. Ga wani can baya da yancin yayi fitsari, kun tsaya kuna kare wani waya a bashi yancin albarkacin bakinsa? Ba yana da bakin ba, yana yawo yana ci yana sha, ga wani can da bakin ba abin da zai ci, ba da yancin yayi boli, ba da yancin yayi hamma, ba da yancin ya saki numfashi, dan su maganganu na shirme na rashin hankali waɗanda ke nuna mutum ba da ittizani. Allah ya tsare mu. Amma hakikanin gaskiya wannan kan keta alfarmar bil adama ce, irin yadda ake tsare mutane a sal a wulakance. Muna fatan duk wanda yake da ruwa da tsaki wajen ya ga ya gyara abun to yayi, wanda kuma duk bai yi ba alhalin yana da ikon yi to zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Duniya takaitaccen wuri ne, ba wani wuri ne na dawwama ba, lahira ita ce dawwamamman waje. Wannan yana cewa mutum ne ya saki mace saki uku, sai bayan ya sake ta sai je ya haɗa baki da wani akan ya aure ta, in an sake ta kuma ta dawo wajensa. Wannan bai halatta ba. Kuma idan mutum ya saki mace saki uku a lokuta daban-daban, kuma ya je ya haɗa baki da wani da aure ta, kuma idan ya aure ta ya sako ta don ta koma wajen na farko din, to shi wannan wanda ya aure ta na biyun ya zama almuhallil. Shi kuma mijin farko din wanda za a halatta masa ita da dawo wajensa ya zama almuhallalu lahu. Manzon Allah kuma ya ce la'ana Allahu almuhallila wal muhallala lahu. Allah ya tsinewa mai kokarin halatta wa wani matarsa, Allah ya tsinewa wanda ya haɗa baki da wani dan ya halatta masa matarsa. Duka su biyun sun zama tsinannu a wajen Allah. Wannan bai halatta ba. Amma idan ita matar ce miji ya sake ta saki uku a lokuta daban-daban, sai ta je ta yi aure da nufin idan mijin wancan ya sake ta za ta dawo wajen wannan na farko, auren kashe wuta kenan. Ta je ta yi auren kashe wuta, kila ta haɗa baki da shi, ta ce da Allah ka aure ni mana, idan muka yi amarcin dare ɗaya washe gari ka bada takardata. Ina fata kuna fahimta. Ya je ya aure ta, aka bi ka'idojin aure da shaidu da sadaki da siga da komai, ya bayar ya aure ta, aka yi amarcin dare ɗaya ya sake ta, ya halatta ta koma wajen na farkon. Dan abin da shari'a ta haramta shine haɗin bakin mijin farko da miji na biyu, amma haɗin bakin matar da ita da mijin da zai aure ta na wannan na biyu shari'a ba ta yi magana akai ba, ta yi shiru ne akai. To kuma akwai bambanci tsakanin guda biyun, dan yanzu shi wannan wanda ya aure ta ai sai ya ga dama zai saki,
ba ita ce ba ta ce aure ni washe gari kuma ka sake ni, in washe gari ya ce ta ce ba an takarda ta ce ba zan bayar ba, auren ya mutu ko yana nan? ba ta saku ba kenan har sai lokacin da ya saki. Saboda haka shari'a ta yi magana akan haɗin bakin mijin farko da na biyu, amma ba ta yi magana akan haɗin bakin matar ba. Ko matar ba tare da ta haɗa baki da mijin ba, ta je ta auri wani, bayan an kwana ɗaya biyu kawai sai ta yi ta tayar da fitina, ta yi masa abubuwa na ban haushi da ta kai ce har da ya gaje ce ke ga takardaki. Kaga a nan gurin ma dai duk bai shafi almuhallil wal muhallal lahu ba, amma lalle wanda haɗin baki aka yi tsakanin mijin farko da na biyu, wannan shine wanda kai tsaye hadisi zai kai gare shi. Amma wannan na biyu hadisin baya magana a kansa, yayi shiru a kansa. Dan haka in akwai wani abu sai dai a ce ita matar ta cutar da mijin dan ta yaudare shi da nufin za ta zauna, ashe ba zama za ta yi ba, bayan kwana biyu ta tare da hankalinsa. Ina fata an fahimta. Sai dai kuma shi wancan ya shiga wani babi na daban. Misali, idan haɗa baki suka yi cewa ka aure ni amma bayan kwana ɗaya ko biyu za ka sake ni don in koma wajena na farko, ya ce ya yadda, to kaga idan an faɗi wannan a wajen ɗaurin auren to kuma ya zama nikahul mutu'a kenan. Sai dai mu sashi a wannan layin. Shi kuma nikahul mutu'a dama a lokacin ɗaurin auren ake yin wa'adi cewa an ɗaura wannan aure ne amma nan da sati ɗaya shi kenan ya ƙare, an yi masa iyaka temporary marriage nan. Wannan haramun ne, haramun ne. Manzon Allah ya haramta shi a shekarar bude Makka, yace huwa haramun huwa haramun huwa haramun ila yawmil qiyamati. Ina fatan mun fahimta. Yace lokacin fitar da zakka ta yayi, ina shirin cire zakka kuma sai gashi saura wata ɗaya Ramadan ya zo, to ya halatta in dan jinkirta in bari a je cikin Ramadan sai in taimakawa masu karamin kurfi da wannan zakkar? Shi mai karamin karfi idan ka ce za ka yi masa jinkiri zai yadda? Haƙƙinsa ne, ka bashi kayansa mana. Yaya ga haƙƙina ya waje mutum lokacin Rajab ko Sha'ban ka ce wai in bari sai Ramadan? Baka da wata hujja wajen yin haka, ka bashi kayansa. Wannan idan kana son ka taimakawa bayin Allah da Ramadan, to sai ka yi sadaka ta yau da gobe ta nafila ba ta zakka ba. Amma kuskure ne abinda waɗansu masu hali ko masu dukiya suke yi, na gashi lokacin zakka yayi cikin Rajab ko cikin Jumada Thani, amma a madadin ya fitar da zakatun lokacin sai ya bari sai Ramadan ya zo, ko zakka ta yi tun Sha'ban sai ya bari sai Ramadan ya zo. Wannan kuskure ne, ba daidai bane ba. Ubangiji ce fastabiqul khairat, ku yi rigingeniya wajen aikin alkhairi, kuma yace wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi hanzari da gaggawa zuwa ga neman gafarar ubangijinku. Neman gafara ko ana yin shi ne ta hanyar sauke wajibi da nisantar kaba'ir dhunub. Wannan ta hanyar haka ake neman gafara. To abu ya zama wajibi akan ka, dan me zaka yi jinkirin sa? Bai halatta kai jinkirin sa ba. Akwai kuma waɗansu mawadatan da suke ware kuɗin zakka sai su yi kashin su bayar ga talaka. To idan azumi ya zo sai su ɗauki mai kosai da mai koko su sai buhunan gero da kuɗin talakawa na zakka, sai a rinka yin kunu da kosai ana kaiwa masallatai da bakin tituna. Shi ma wannan zakkar ka bata yi ba, dan su talakawa ba wannan suka ce ka ba su ba, ba su kuɗin su a hannu. Ganin damar su ne su ci kosai, ganin damar su ne su ci tsire, ganin damar su ne su ci kilishi, in sun ga dama su ci balangu. Amma me yake kawai sai ka zo kana ba su koko da kosai kullum ba canji. Duk wanda ya yi zakka a haka shi ma zakkarsa ba ta yi ba. Wannan sadakar yau da gobe ita ce zaka ware, tunda manzo Allah ce dukkan wanda ya tanadi abincin buɗe baki ga mai azumi, ko mun yawan mutanen yana da adadin ladansu, lada yawan adadin mutanen da ya baiwa abincin buɗe baki ba tare da an tauye ladan azumin su ba. In ka tanadi abincin buɗe baki ga mutum 10 kana da ladan azumi na mutum 10, ba wai nasu za a dauka a baka ba, a kidayar za a yi kai ma a baka naka, su kuma nasu daban. In ka ce da mutum 20 haka, in ka ce kaga wannan daban yake, ba da kuɗin zakka ake yin wannan ba. Ba a yin wannan da kuɗin zakka. Kuɗin zakka idan kuɗi ne zaka bai wa wanda ya cancanta kuɗin, shi ya je abin da ya ga dama da kuɗin sa. Idan kayan noma ne sai ka bashi kayan noma, shi ya je abin da ya ga dama da kuɗin sa. In ka bashi kayan noma, ganin daman sa ne ya dafa abincin gidansa, ganin daman sa ne ya sayar, ganin daman sa ne ya kyauta, ganin daman sa ne ya duk abin da zai yi. Amma kai dai wannan abin shi aka wajibta maka kuma shi zaka bayar. Dan haka ba daidai bane ba abinda attajirai suke yi, su ware kuɗin zakka suna yi wa mutane koko da kosai da shi. Duk wanda ya haka zakkarsa ba ta yi ba. Sannan ba daidai bane da waɗansu kuma suke ware kuɗin zakka, su kuma sai su biya wa yaran gidansu kuɗin umara. Je kai umara, kana ganin alhaji ya maka gata kuma kuɗin zakka ne.
ina fata an fahimta. Ka bashi shi ka ce ga zakkarka amma ya isa ka je umara, in za ka je ka je, ga zakkarka amma ya isa ka je aikin haji, in za ka je to shi ka bashi shi kuma ya duba ya gani, don da dai aikin hajjin nan ayi liman istata'a ne. Shi kuma ka bashi lokacin da ka bashi kuɗin kujerar maka a lokacin katangar gidansa tana kwance, iska ya ce rufin gidansa, ina maganar safa da marwa. ai wannan shine zai zo ya tayar da katangar gidansa ya zo ya mai da rufin kwanan gidansa. To amma ka ware kudin zakka sai ka zo ka biya wa mutum kujerar aikin haji, ka biya masa umara, ka tabbatar zakkar ka bata yi ba, kudin zaka bashi. Dan me kake yashin ka bayar da kudin ne, me yasa? Mutum ne je aikin haji ko umara da kuɗi waɗanda suke ba na halal ba, ta hanyar haramun ya same su, ya aikin hajjinsa ko umarsa yayi? Akwai malaman da suke ganin za a ba shi ladan aikin hajjinsa da umararsa daban, kuma za a kama shi da zunubin kuɗi na haram kuma daban. Amma akwai malaman da suke ganin cewa a'a, matukar ibada maliya ce ba ibada badaniya ba, sai kai ta da dukiya wadda take ta haramun, to wannan ibadar bata zama karbabbiya ba, tunda manzo Allah ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Umumin wannan hadisin waɗansu malamai na kafa hujja da shi. Sannan kuma akwai wani hadisin daban ba zan iya tuno shi ba, amma yana ma'anarsa shine wanda duk ya je aikin haji da dukiya wadda take ta haramun, ubangiji ta'ala ba zai ansa masa, ko ya ce labbaik allahumma labbaik ba za a ansa masa, ubangiji ba zai ansa masa ba. Dan haka kaga kenan sai mutum ya hatara lokacin da zai je ya nemi dukiya wadda take ta halal, kare je da dukiya ta haramun. Wannan kuma ya ce shi ne yake tafiya akan mashin ɗinsa dan a caɓa ne shi, sai suka yi karo da wani soja shi ma akan mashin, sai sojan ya mutu. To ƙarshe sai aka kai shi kotu, sai alkali ya ce ya biya tara ta naira 6,000 ko kuma ya je shekara 3. To shi ko baya da kuɗi, da haka yanzu dai sai aka kai shi prison a nan Maiduguri, zai yi tsawon shekara 3, kowace shekara 1,200 kenan. Ka ji nan Allah wani irin hukunci. Wai yace saboda haka yanzu na rubuto wannan takarda zuwa ga wannan masallaci mai albarka, kun saba da shekara kuka kai ziyara kuma ku yanto waɗanda suke tara ce a kansu, da Allah ku zo ku yance ni. Bai sa sunansa ba, amma dai ya rubuta cewa yana neo prison ne a nan cikin Maiduguri. Shi yanzu ni da ya kamata ka yi tambayar matsalar ka na kayan kisan kai, to shi kenan, tunda ka san shi malam ɗin daga baya a tattauna, amma dai da ya kamata ya tattauna. Yanzu ba za mu iya sanin a karan da suka yi waye baya da gaskiya ba, sojan ne baya da gaskiya ko dan acaba ne baya da gaskiya, wa aka fi tsammanin gaskiya da kiyaye doka a wajensa, soja ko dan acaba? Wallahu alam. To kaga anan guri yan sanda ne za su yi aikin su, tunda ya kamata su auna wajen, su kalla, su bayar da rahoto wanda akan su za a gina hukunci akai. Ala kulli hadin dai na tabbatar kwamitin masallaci sun ji matsalar ka kuma za su duba akai, su ga menene abin da za su iya wanda shine daidai. Wanda yace a tafsirin da ya wuce kai maganar cewa idan mutum ya rubuto cikin harshen Larabci, kai ta rubuta waɗansu kalmomin da mun haɗu da kai da na gyara maka su, amma dai mun haɗu da tana maka. Menene kai bayani akan cewa mutumin da ya tafi ba a san inda yake ba, an ce matarsa za ta jira tsawon shekara 4, daga baya kuma sannan sai ta yi ta kaba, idan ta yi ta kaba sannan kuma sai a daura mata aure. To an ce idan mijinta na farko ya dawo za ta koma wajensa, to shi miji na biyu sadakinsa fa, sadakinsa ba ya sadu da ita kwanciyar aure ba, shi kenan ta ci sadakinta. Idan aka shafa Fatiha, ma'ana aka yi siga na tabbatarwa da mace rabin sadaki, da zaran an samu saduwar aure fa sadaki ya tafi gaba daya. fa mastamta'atun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. Sadar aure ta riga ta farko sai ce kuma a dawo masa da sarakin ta mai kenan ake kenan kuma ban ji ba. Ƴaƴansu sunan su na halal, ƴaƴan halal ne. A'a wannan nabiyin su ne ƴaƴansa ne tunda a gidansa ta haihu. Manzo Allah ce ayace alwaladu lil firash walil ahir al hajar. Ma'ana mijinta na farko ya tafi shekara 4 ta jira shi bai zo ba, ta yi masa idda ta kaba, wato wata 4 da kwana 10, daga baya ta daura aure da wani sai ta haihu. Wannan ƴaƴan mijin na biyu ne, ina fata an fahimta. Saboda haka ƴaƴan kuma ƴaƴa ne na halal tunda ta hanyar aure aka haife su kenan.
to waɗannan su ne abin da za mu iya ansawa cikin tambayoyi. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 121 kamar yadda na faɗa, yau kuma za mu tashi ta 122. Mai Allah ce. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. wannan aya malaman tafsiri sun yi sabani akan ta dangane da fassararta. Akwai maganganu da dama, amma maganganu guda biyu su ne mafiya shahara. Dukkan maganar da ba wannan ba ta iya zama reshe na ɗaya daga cikin waɗannan maganganu guda biyu. Maganar farko, waɗanda suka ce wannan aya tana magana ne akan as-saraya. As-saraya jam'i ne na kalmar sariya. Sariya duk ita ce runduna ta yaƙi wadda annabi baya cikinta, wadda tura waɗansu yayi su je su dawo. To irin wannan